Sunana Aliyu Umar Ibrahim. An haife ni a unguwar Ɗorayi ƙarama, unguwar Bello Kamfago. Na yi karatu na yi makarantar firamare a Ɗorayi gidan sarki, kuma na yi secondary JS Ɗorayi gidan sarki. Inda karatu na ya tsaya gaskiya ban yi wani nisa a karatu ba, ka san abin da ake ciki na a matsayinmu na matasa lokacin kai yana rawa. Gaskiya dai a iya secondary na tsaya. A gaskiya dai ba zan iya misalta farin cikin da ne ba, saboda ita rayuwa duk matsayin da Ubangiji ya kai ka ba kai ne ka kai kanka. Allah Ubangiji ne sa har kuka gayyace ni ga sha kuke tattaunawa da ni, ba abin da zan ce sai dai na ce alhamdulillah. A gaskiya dai ni babban abincin da na fi so wainar fulawa. Ina son wainar fulawa sosai. Mamanmu sai kuma mahaifina, don mahaifina ya bani gudunmawa fiye da tunani. Gaskiya ina son purple sosai, kuma ina son white, kuma ina son blue. To sakon ne da zan bari ba zai wuce na ce ina godiya masoyana waɗanda suke bibiya na da waɗanda za su fara bibiya na. A rayuwa don baka da kamar masoyinka, don duk wanda zai zo ya ce yana son ka ko yana bibiyar ka, a rayuwa ya game ma komai. Kuma shawarar da zan ba mu a matsayin mu na ƙananan mawaƙa masu tasowa, dole sai mun tura hassada da ƙyashi da bakin ciki a gare mu. Wai kada ka ce ba za ka taimaka wa wanda kai ka san ka fi shi ba, wai saboda kai ne fi ka, wannan kai kuskure a rayuwa. Dan da a ce babu mai koyo da tuni gwani ya ƙare a rayuwa. Babban fata na shine guda ɗaya, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, Allah kuma ya haɗa kanmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.